Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, muna gode masa. Salati da ɗaukaka da aminci bisa shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ina muku bishara maza da mata bisa wannan garaɓasa da muka samu na wato tsabar karatu da muka sha a tsarin karatu na diploma online wanda Africa Academy suka gabatar ƙarƙashin shirin da Africa TV3 Hausa suka kaddamar, wanda kuma dubunnan mutane suka amfana. Mun ma gani yadda aka yaye ɗalibai kusan 2000 waɗanda suka amfana da wannan tsari na diploma. Don haka muna ƙara bishara gare ku cewa an buɗe wannan shiri online, wanda kuma waɗanda suke buƙatar za su yi rijista kawai za su je su buɗe su cike sunayensu da bayanan da aka nema daga gare su, kuma cikewa abu ne mai sauki, za ka iya cikewa cikin sauki domin amfana da wannan karatu. So an fara yanzu rijistan wannan shiri, wanda suke bukata su shiga wannan tsari na diploma domin amfanuwa da ilimi na addini, to su yi kokari su je su shiga wannan tsari online akan Africa Academy domin su amfana da wannan shiri, domin akwai amfanu mai yawa da za a samu. Daga ciki akwai karatun wato aƙida da tauhidi, akwai karatun tafsiri, akwai karatun sira, akwai karatun hadisi, akwai karatun fiqh da sauran fannoni na addinin musulunci masu albarka, karkashin man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid dini, wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Kuma ga wata garaɓasa ma da ake samu a karkashin wannan shine waɗanda ya na ɗaya ma ya samu kujeran umara bayan an baka ilimi kyauta, ka sha karatu daga manyan malamai ƙwararru sanannu fitattu masu ilimi, kuma sannan ka zo ka ci moriyar wani abu da zai ƙara maka ƙarfin gwiwa, aƙalla ka sai littafi. To muna fata da masu karantarwar, da masu karatun, da masu gudanar da shirin, da masu tsarin, da masu ba da kyaututtuka, da masu bin wannan shiri, da masu amfanuwa da wannan shiri, duka Allah ta'ala ya sa muna albarka, ya kuma sa mu dace. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu rayuwa mai amfani, ya saka ma duk waɗanda suka ba da gudunmawa domin gabatar da wannan shiri da ɗaukar nauyinsa da tafiyar da shi don ilmantar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilimin addini. Muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.